ci adon kuma mu gayya kowa garin kuyayya haliki gare ku hanyo da abokai maza da mata ni dukkanin su sun zo yau da kun zama amare mai mana ɗan jali a tare kai wannan haɗin yayi daidai yau ku dai babu ƙarya ni da ga kuna ta haske ni tafiyar ku ta falke ni a tilasi na muku take ni fi godiya gurin sarki shi ne ya sa ku kai aure iya nemi mumina ta yi kwalliya iya amar ɗan jari ba ƙarya na ga kuna tafiya a tare kai ɗan adon ya yi kyau a gaida ku masu kyau a idanun ku babu samu zaman lafiya ku dore har wata ran ku haifi ɗan yaro kun ga ashe aure bai da ranar bikin ku ne murna haihuwar kun ga ina ta yin rawar waka yare nuna ku kyala masu harkowa waɗanda suke ta muku adawa ku kyale su sai ta tsayuwa suna bayan mamina in wuce masu fitina da giwa kurai suna zaki sai da yi zuba kashi kuma ta rigima komai na ta da lalaba komai na ce a baya amadu ne an kwanta kin ci adokin haskaka babu kamar ki ko na ka dole na zo da kai da kai an na kamar ya kai an gwamnati na sai da kai amadu ɗan jali ka taso ranar wanka sai da soso ya kuka don kasan doya amadu ɗan jali komina kuma ci ayoyi fitina aure kula ya sunna tafiyar kuce da tsarin so haƙuri kuyo a gidan aure domin haka za ya samu guri ni babu ya ku a yau amari ni an ci ado kun sa turare ni an wuce ayi muku bori ni an mu amarya ku bori ni amari ɗan jali ku tashi Domin na ga kina da halin kirki mama alhaji amadu ya yi murna mama alhaji karimi ya yi murna hajiya mai rabuwa ta yi murna mama haruna dare ya yi murna hajiya balabanta ta yi murna mama suleiman ma ya yi murna shi ma ya yi murna suna yanyayyan agogon gaida hajiya dole ne na zo gaishe ki hafsatu maman yanta waye murna